بسم الله الرحمن الرحيم haske mai ganar da basira Allah ban fatahi da basira in yabo annabu baban zara billahi a farkon ƙaulu ya jamuwa kuma daina hululu babu abin yi sai ta halilu kuma ya fadanci ga rasulu annabi mai kaka da kalilu ya Allahu ka ƙara aminci nan ga mafificin annabci, ko da ya zo ƙarshen manzanci, ka keɓe shi da nasa hukunci mai raba mummuna da jamilu. Na roƙe ka ka bani basira, Allah ban fatahi in tsara, in yabi annabi baban zara, Sidi Muhammadu mai kyan sura, sannu uban raƙiya da batulu. Gani ina son tsara ƙasida. Yabi annabi moyin fada mai rahama babban jekada shi ne wanda ya zo da ibada mai kuɓutar da mutum ga balalu. Ya zama dole mu gode Allah don falala da ya ba mu jamila mai girma take babba jalila shi ne hamidu manzan Allah maulana mu da bilalu. Khairul khalqi ma'aikin Allah mai horon jama'a a yi sallah, mai ƙamna ga masoyan Allah, mai yaƙa ga magabtan Allah tare da kansa kalibar talu, mai tabashiri mai tahaziri, mai tafsiri mai taƙariri, ba ta ƙadimi ba ta khiri, ba ta ƙasiri ba ta kasiri, sai tafsili ba ishkalu. Annabi ne jikan Ibrahim, baban Tayyibu baban Qasim, shi ba ƙuraishi ne alhashim sallallahu alaihi wasallam rabbu shi samu gane shi rasulu kakan alhassani da husaini annabi mai kaka adanani wanda ka bai mafiyin addini shi aka baiwa alƙur'ani mai raba ɓatacce da halalu annabi ko a gida ko daji ya hana kafin raisi gundi mai kishafi mai tafariji mai isra'i mai mi'raji shi da amine na jibrilu annabi ran da ya je isra'i ya wuni makka zuwa ga masa'i har ya zuwa waƙatin isha'i ma da jimawa har wani sa'i can da sai kuma ga jibrilu ya zo ya yi assalamu alaika zaɓaɓɓen jama'a labbaika sarki na kashi na gaishe ka ya aiko ni ya ce in kira ka in ji abun aike jibrilu ga saƙo na buraƙa taka ya aiko ya zuwa a gare ka ya hore ni ya ce in baka in ka hau na zaman tazaginka in ji amintacce jibrilu manzo ya shiri ya tashi ya ce wa jibrilu shi tashi shi kenan kuwa sai ya tashi ya ginda ya buraƙar tashi ya hau ya yi zagi jibrilu har baitul miqdis can nesa sai ya kusa ta ƙwarai dominsa take a nan sai ga su wajensa ya sauko daga dabbar tasa ya ɗaure ta gano ta muhallu sidi muhammadu in ba kai ba wane ne da isa gun rabba wanda ka baiwa waccan dabba wace iya filin da ta duba can ne miƙa ƙafa ga misalu nan kuma annabi bawan Allah manzo ya shiga gunyin sallah ya raka'a biyu domin Allah shugaba bayan yawo sallah shikenan sai ga jibrilu duk a daren su na yin isra'in tun kafin su haya ga sama'i ya zo mai da giya ga ina'i ga wani nono nan na masha'i nonon ne ya gama da rasulu ƙwaryar nan ta giya ya barta manzo babu shina kallonta baya juya ganinsa wajenta shi kuma ya ce kayi katarta in ji aboki na jibrilu shi kuma ya ce kayi katarta in ji aboki na jibrilu to daga nan suka hau da aminu saman ɗaya har suka tambayi izini domin amsa kiran rahamani sai matsara suka nemi bayani wane ne ya ce ne jibrilu wato dai suka ce wane ne shi jibrilu ya ce aini ne shi fa na tare da kai wane ne
nan Jibrilu ya ce, manzo ne Ahmadu mai girma da kamalu, sai suka ce, har an aiko shi, don an ba mu wasiya tashi, shi aka ce mu yi sauraron shi, ikuwa har ma an neme shi, zai je amsa kiran fa'alu. Sai aka buɗe ƙofar sama, can suka tare da uban al'umma, Adamu mai ilimi mai himma, ya yi maraba da shi da karama, ya yi addu'a alkhairi ga Rasulu, sai ta biyun sama sanda ije ta, can ɗin ma aka nemi fahimta, yadda aka yi masu nan farkonta, can Yahaya ya tarar a cikinta, tare da Isa ibn Batulu, sun yi maraba da shi da sururi, sun yi du'a'in fatan khairi, sai daga nan suka hau muku tari, can ta ukun sama shi da Bashiri, ya kuma nan izini Jibrilu, an buɗe wa Bashiri naziri, sai ga Yusufu mai annuri, ya yi maraba da shi da sururi, ya yi du'a'in fatan khairi, nan ga Habibullahi Rasulu, sai ta hudun sama an haushe su, nan Jibrilu ya nan izininsu, an buɗe ƙofar dominsu, sai da shiga ta su ga Idrisu ya lale da zuwan Rasulu, ya yi maraba zuwa ga Bashiri, ya kuma bayyana nasa sururi, nan ga Muhammadu shi da Safiri, ya yi du'a'in fatan khairi gun Muktaru Karimu Jalilu. To kuma sai aka hau da Aminu zuwa ta biyar suka nemo izinu, sai da shiga ta su ga Harunu, ya yi maraba zuwa ga Laminu, ya addu'ar khairi ga Rasulu, sai ta shidan sama sanda ije ta, sun kuma nan izinin su shige ta, an buɗe sai ga su cikinta, Musa sun katarar a gare ta, ya yi maraba ya gaida Rasulu, ya addu'ar khairi a gare shi, annabi sai daga nan suka tashi, sai ta bakwai da aboki nashi, ya kuma nan izini an bashi, sun shiga tare da shi Jibrilu, ta suka tadda nabiyullahi, Ibrahimu Rasulullahi, Ibrahimu Khalilullahi badaɗin nan daga Injillahi uban Ishaq da Isma'ilu, ya yi maraba da shi Mukutari, tare da murna ya yi sururi, ya yi du'a'in fatan khairi, nan ga Nabiyyu Bashiri Naziri, annabi mai kaka da Khalilu. To daga nan fa ya je al'arshi, can hadara fadar sarkin shi, ya babbashi abin da ibashi, ga sallah 50 ya bashi, dare da wuni ya haɗa wa Rasulu. Ya sauko ya zuwa ga Kalimu, Musa sai ya cane da Halimu, me sarkinka ya baka Karimu, salloli 50 ya ba mu ni da jama'a, in ji Rasulu, dare da wuni mu yi wannan sallah. In ji ta'ala sarki Allah ya ɗora ta a kan mu farilla, duk kowa mu yi bautar Allah, sarki na ɗaya jalla jalalu. Sai daga nan Musa mu Kalimu, shi ya faɗa ga Rasulu Karimu, Ahmadu koma inda Alimu, nemo sauƙi can ga Rahimu, zai maka shi kuwa Rabbu Jamilu. Rauna nan jama'an nan taka, su ba za su iya ba kamar ka, annabi koma gun sarkinka, don ka faɗa mishi duk kukanka, zai karɓe shi gare ka Rasulu. Ya koma ya ƙaƙƙara, an sassauke abun da ka ɗora, an maishe ta biyar an jera, ga lissafin yadda ya tsara, sallolin a gare mu Rasulu.